wata sabuwa daga can ta fito babban birni. Makusantan hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed sun ƙaddamar da yunƙurin kare shi bayan da suka ce sun jiyo raɗe-raɗin wani ɗan farar hula yana zargin hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed da kasancewa tsohon ɗan tawaye ko kuma mai alaƙa da 'yan tawaye a wajen ane 90 zuwa 92 kuwa yawa. A cewar su, Mohamed Bazoum bai taɓa zama ɗan tawaye ba, haka kuma bayi da ra'ayin zama ɗan tawaye irin wannan aƙida, baya da ita ko kaɗan. Na ce 'yan comment section za ku yi adalci kuwa? Mu ci gaba da baku labari. Kace na ce dai tsakanin wasu ɓangarori guda biyu ta taso ne a wani ɓangare na hare-haren da aka fuskanta a Bamako a satin da ya gabata a Mali, musamman ma a yankin arewacin ƙasar, inda 'yan awarin FLA ke cewa suna fafutukar neman 'yancin kai da zummar kafa ƙasar Azawad. Shin menene ra'ayinku? Shin kuna ganin masu kare hamɓararren shugaban ƙasa sun yi daidai na cewa Bazoum bai da alaƙa da 'yan ta'adda ko kuma bai da alaƙa da 'yan tawaye, ko kuma su fararen hulakin da yake zargin hamɓararren shugaban ƙasar yana da hujja ko kuma yana da prep? An kafa wasu dokoki ga 'yan adaidaita sahu a jihar. A halin yanzu dokokin da aka kafa ga 'yan adaidaita sahu a jihar Agadez sun hada wa'adi da aka basu, kuma duk wanda bai cike wannan dokoki ba zai fuskanci hukunci. An ba su sharaɗai na kwana 15 da su cika ƙa'idodi. Na farko, wannan dokoki dai domin ƙarfafa tsaro ne a jihar Agadez. Daga yanzu dole ne duk mai tuka keke nafe ya tabbatar ya yi rijista domin ya samu lambar shaida ta tukin adaidaita sahu. Gaba kuma ya sanya riga ta 'yan adaidaita sahu, duk wani ɗan adaidaita. Sannan kuma ya bi dokokin tuki yadda ya kamata. An ba su kimanin kwanaki 15 ne su cika waɗannan ƙa'idodi, idan ba haka ba kuma za su fuskanci hukunci. Wannan matakin na zuwa ne sakamakon ƙalubalen tsaro da abin ga yanke fuskanta yankunan na Sahel a halin. Doka ce. Gwamnan jihar Agadez mai suna Ibra Bulama Isa an zaɓi Nijar a matsayin ƙasa ta biyu wanda suka fi samun farin ciki a halin yanzu. Nijar na sahun gaba-gaba a matsayin ƙasar da al'umma suka fi samun farin ciki a halin yanzu da walwala a cikin Afirka. Nijar in ce ƙasa ta biyu da aka zaɓa a matsayin ƙasar da ta fi farin ciki da walwala a cikin al'umma. A cewar sabon rahoton, wannan dai rahoto ne da aka yi 2026. Nijar in ce ƙasa ta biyu a jerin ƙasashen IOMOA, Union Economic Monetaire West Africa, kuma ita ce ƙasa ta 10 a duk faɗin Afirka mai ƙasashe cike da 50 da wani abu.